Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan ragam. Tambra Studios. Baba ya saki anta amarya. To baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya. Yanzu bacin fafa. Na shiga uku na lalace tunda an saki anta amarya. To baba ya saki anta amarya. Wayo ni wayo kaina naga an saki anta amarya. Yanzu bacin fafa. Kin kai ni kin baro antina amaryar babana. To baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Yanzu bacin fafa. Baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce ba ni zama a gidanta wai in ba anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce ba ya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Sai dai mai san kankan busa. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan murna. Baba ya dada aure baya ina ta murna ina ta rawata. Har ma na sake suna dan kishiya ta nai muni gata. Wai ashe umma ta tara ni ita kyale ni na sheka ayata. Gashi an saki matar baba umma ta ce umba amarya. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Umma kin san ina kaunar ki uwar gida dai sadautar mata. Hajiya babba ikon Allah mai mutunci da fadar gata. Baba kare da ka karo aure tunda umma ta gyara halinta. To ki ware gaba anta amarya gani dai a gaban mamata. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya. Yau dai baran gangan mura. Baba ya saki anta amarya yanzu bacin fafa. Umma ta ce baya zama a gidanta sai ya bu anta amarya.